ya kamata mu ƙara riƙa ta yadda ya kamata. Cikin halittar Allah babu halittar da Allah ka so, al'ummar da Allah ka so kamar mu, domin ya ce kuntum khayra ummati ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna bil kitabi kulli wa law amana ahlul kitabi lakana khayrun lahum minhum al-mu'minuna wa aktharuhum al-fasiquna. Wannan ba kira ne Allah ya muna fa, amma kun san ba mu zama khayra ummati sai mun bi turban manzo Allah. Baka sallah kana zama hayar ummatin, kana cin amana kana zama cikin hayar ummatin, baka kauna annabin rahama kana zama cikin hayar ummatin, ka zama ne hamajul humaj, hakin da guguwa ta kwasu. To saboda haka yawa musulmi mu dage tsayin na mai daka mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu ku diba ko ba a ce komai ba, kai ka san dai sai ka mutu. Manzo Allah ya ce mashi innaka mayyitun wa innahum zaka ji kwanta dai zahir da zaka ji, balle a ce ran gada yake shekara 40 gare ka 60 70 yau za a cire shi, akwai musiba ko babu? Ya ko yace ne an haddasa ya girma ya sayu aka ce za a ciccibe shi a zare tushe shi, akwai wahala ko babu? To kaga wannan babban abu ne, ga kwanciyar kabari, ga wane ne duk waɗannan musibin da aka gaban mu wallahi in mun so mu Allah abu ne mai sauki, duk abu ne mai sauki. Za a kai su wuta, gayya ga suna an gargada su, mala'iku a gaba sun gargada su za su kai su wuta. Allah ya ce a kai su wuta, an kusa kaiwa sai a gaba da manzon Allah sai ce kai mala'iku na da ku da danga shi ai an wuta ne, wuta za a kai su, amma dai musulmai ne sai dai laifukan su yayi yawa za a kai su wuta. Sai Allah ce wuta ne duk ga su daddaure suna cikin bakin ciki, sai manzon Allah ce to ba wannan magana, ba wannan magana shi ɗaya isa sai tsaye shi ke na sai tsaye ce maza annabi sai ce duk a kwance su, sai a kwance su ce a yi aljanna da su shi ɗaya isa shi ke nan sai zai ce Allah to aikin da ka samu mun kama hanya mun tafi mun ka gaba da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace magana kai sai ta babu, sai Allah ce to haka yace to yayi Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam. A dan sake jiki gwargwado amma dai babu lahi, babu da ka ta bakin nan ni har na mace ko bismillah bai wallahi. Allah saka alheri wallahi wannan na mace to alhamdulillah Allah ya samu dace, Allah biya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah saka alheri. Koyewa ake ba a bayyana ba, muna haɗuwa wajen samuka shiriri ne, kuma ga shiriri ne da ya yi wani bismillah. Allahu akbar. Kuma ne shi ne a yi, sai da gaskiya ce koyewa, masu wani sanu. Abana bi da mutane a kuma tudu kowa da kowa da yaji da Allah zai rufe da ya da sallallahu alaihi wasallam daima a tun jama'a yanzu alhamdulillah yanzu za mu ci gaban Allah ya jama'a ko ya uwa ko lokacin da ke nan da Allah dama ne an tsara haka kuma sai mu da aka fice Allah da da yi kuma sai su yi da Allah a cikin lokacin da ake sami sa ya haka yi sun zan ba mari sha'iru da duk lokacin sallah ya riga ya gabato abin da yi wani da addu'a in Allah ya tafi sallah sha'i kuma za mu dawo Allah ya kamar da kuma ta bala da za mu kira su kuma su ba kuma akwai dai da tare da su wani da ga sai Allah ya Allah ka su mun Allah sallallahu alaihi wasallam cikin musulmai shi bai da iyaka wanda Allah da kanshi yana neman yaddan manzon Allah ne, haka balle mu kenan dan hadisi ne, hadisul qudsi malamai kan ce hadisin rabbani cewa kullu shay'in yadlubu kullu khalqin yadlubu lillah aw kullu shay'in yadlubu lillah wa ana dalibu laka ya rasulullah. Kowace talitta tana neman yadda ana, ni ko ina neman yadda ka ya rasulullah. Sannan kuma dukkanin a kula da kyau saboda girman annabi Muhammadu wurin Allah, shi Allah bai ce mashi Muhammadu sayyidu ma yake ce mashi gabaki daya. Ni wannan cewa alfazari ya ji abin da yake wadi dan manzo Allah shi kai ne jama'a bainal uburto siyada ga ka taba jin mutumin da yake bawa ne kuma shugaba ne
cewa Muhammadu Rasulullah shi kadai ne alfahari na cewa huwa la abdu ma lam yarna sayyidu Muhammadu Rasulullah tabbas shi kan bawa ne ma lam yarna abinda bai yadda ba a sayyidu Allah lam yarna shi Allah sai ce ma annabi sayyidu in ka ce ma annabi sayyidu sai ce a sayyidu wallah abin ya rigita an kasa ganewa ko wata dawara ce ne Allah daira ce tilka dawair dawar hannu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله وقدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.